mutum zai fito a zo a sace shi a dinga taya shi kamar tinkiya, kuma ga masu yin a waya suke a wayar tarho za su kira su yi magana, amma an rasa masu ilimi saboda ba a aiki da ilimi. A cikin jeji za a je a danki kuɗi a je a kai musu, kuma su karɓi kuɗin saboda waɗanda suka yi mulkin jahilai ne, ba sa ɗora abu akan ilimi. Babu wata ƙasa a duniya da za a saci mutum kamar tinkiya a shiga jeji a kuma dinga magana a waya ko mutanen nan su tsira. Zan baka misali da abin da ya faru. Akwai wani tsohon ambasada da ya aiki, wani bature da ya aiki a Niger. Ta dajin a Niger aka sace masa ɗansa, amma lokacin da ake Boko Haram aka shiga da shi dajin Sambisa ta Niger. Gwamnatin Amerika lokacin da shugaban ƙasa Amerika yana tsakiyar yakin neman zaɓe,